daga zuciya baki ya kai sako ga idaniya ita ba ta san bako. Don haka dole ka rabu da ita ko kuma a fara lissafa ka a cikin mutanen da suka rasa a daren su na farko. Ka gani ko? To wannan kukan na munafurci ne da bakin cikin na tona mata asiri. Tunda ita burinta ne ta raba mutum da rayuwarsa. Saboda haka duk wanda ya zo gare ta sai na gaya mai gaskiya. Ina ganin fa wannan bai dace ba. Ita fa ya take a gurinki. Kamar yadda ke ma uwa ce a gurinta. Zainabu ba 'yata bace kuma ba za ta taba zama 'yata ba. Don haka ka gyara zancenka, ni ban haifi 'ya mai bakin kashi ba. Kakka sake jawo min masifa da bala'i har cikin ɗakina. Wannan maganar ba zan taɓa fahimta ba. Amma zan je in gaya wa iyayena su zo su karɓa min auren Zainabu a haka. Sai dai kuwa idan ba na rayu. Ka ji yaro da nacin tsiya, matukar ko kaga ka auri Zainabu sai dai ba na rayu. Kina ina ne munafuka? Fito kin shiga daki kina kuka. Kina ina na ce miki munafuka? Daman na gaya ma suna ta nan. Salamu alaikum. Maza. Kwana biyu. Ya school din. Sannan ku go? Ya gajiya? Lafiya. Abdulmalik ko? Yes. Kai daga gani na ka san mun raba hanya da talauci. Kai kuma babban matsalanka a rayuwa kuɗi. Domin kowa ya kake yi baka cikakken awa biyu sai babu ta ratsa tsakanin wayarka. Ba sai na yi maka bayani akan wannan ba, na san ka santa. Idan har ka yi nasarar dasa mata soyayya ta a cikin zuciyarta, ni kuma na yi maka alkawarin duk wata ƴa da kake so zan aura maka ita, ko da kowa ne ubanta. Ba na tsammanin na yi kuskure a wajen sauraron ka bawan Allah. Ka gani? 3 weeks kawai gare ka domin cika aikinka. Abdulmalik kenan. Na tabbata kowaye uban yarinyar da kake so a ƙasar nan, Aminullah zai iya aura maka ita. Kowaye ubanta. Amma akwai sharaɗi guda ɗaya. Shifi sata ne don gogin rai ne, waye kanka ne bai ɗau hukunci ba, to duniya kenan ba ta san gwani ne ba. Abdul. Na'am. Allah ya ma albarka. Amin baba. Na gode maka. Yanzu Abdul duk abin da kai mun a gidan nan babu abin da bana jin daɗi a kansa. Gaskiya ne. Abdul na zama yar gata. Kome nake bukata Abdul za ka yi mun. Abu ɗaya ne ba kai mun ba Abdul. To baba. Yanzu Abdul a rayuwa ka ce ba ka ƙaunar in ga in jikokina na tahowa daga gidanka suna zuwa gurina. Ina zama ina wasa ina dariya da su Abdul. Ka ki aure. Menene ya rage maka? Ko kai ka rage mun da ya hana ka kai aure Abdul? Haba, duk uwa ta gari tana so ta ga ɗanta ya aure kuma ya haihu. Kuma a rinka kawo mata ɗan nan gurinta. Kaga za ta rinka jin daɗi. Gaskiya ne. To me yasa baka so kai aura? A fada mu. Yo kunya ta zaka ji? Ai ne uwa ce. Ai ba za ka ji kunya ta ba.
ba wacce ka gani wacce ta yi maka ko a'a kai kana ganin baka isa aure ba? Haba Abdul. To dama dai ba wani abu bane ba, ayyuka ne suka min yawa, ga karatu ga kuma wasu abubuwan sun yi yawa. To amma tun da kin yi magana ba komai, zan tsaya zan duba idan na kammala abin da nake yi. Akwai yarinyar da nake so mu yi magana mu fuskanci juna da ita, sana idan har abin ya tabbata to insha Allah za mu zo zan miki magana akan. Kowa Abdullina, na gode dan albarka. In ta hada ina cewa in zuciyarka ba ta gano ma wacce kake so ba, yau ba sai nemo maka ba ni wacce zuciyata take so ba, amma na fi so ka nemo wacce kake so. To na gode, Allah ya maka albarka. Na gode, Allah ya ma albarka. Haba Zainabu, bai kamata a ce kin ɗauki masoyi a matsayin maki ba. Wai me yasa kake so ka shiga cikin rayuwata ne ka tarwatsa min ita? Zainabu, ba zan taɓa zama mai son kai a cikin lamarinki ba. Ki sani ba ni da wani katabus a kan sanki. Ina so ki dubi zuciyata ko kuma in ce ki dube ni. Wallahi tallahi ban zo gurinki ba da zumar yaudara. Ba za ka gane ba ni. Zan so ki ganar da ni. Dan Allah ka tafi. Ba zan iya ba. Na saba yaƙi da dukkan abubuwan da suka tunkaro ni wanda za su addabi zuciyata. Amma na kasa yaƙi da soyayyaki wanda a lokaci ɗaya ta shiga cikin zuciyata har ta samu gurin zama na dindindin. Hakan ba za ta taɓa tabbata tsakanina da kai ba. Na daɗe ina yaƙi da soyayya saboda bata dace da ni ba. Soyayya ta dace da kowa a cikin duniyar nan, sai dai duk wanda kika gani yana da aji da mataki a cikin soyayyar tasa. Dan Allah kada ki kore ni a cikin wannan soyayya. Kada ki ajiye min tarihin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a cikin rayuwata. Kin ji? Kai haƙuri dan Allah. Kalmar haƙuri a cikin soyayya guba ce. Ba ta samun guri a cikin zuciya mai rauni, musamman ma irin zuciyata. Tabbas ba zan taɓa yadda da kai ba. Daga ganinka daga birni kake, ba zan taɓa amincewa da kai ba. Zainabu, menene a birnin da ba za ki amince da ni ba? Na yi alƙawari zan baki duk abin da ke so, matukar zaki bani makullin zuciyarki. Kin ji? Ba zai yiwu ba. Zainabu, ina so in gana da mahaifiyarki. Ba ni da kowa a duniya. Ba zai yiwu a ce kin rayu ki kadai ba. Da gaske nake yi, ka yarda da ni. Na yarda da ki, amma a gurin wa kike yanzu? Zainabu, tambaye ki nake. Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta zamba ko. Barkan ka ne? Yawa barkan ki. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka bani lokacin ka duk da bibiyar da nake maka. Ya kamata ki fahimci cewa ba na wani saurin zaɓi na soyayya ko ƙwayar zarra a cikin zuciya. Mamakin kamar me fa? Ai ba a mamaki da cutar da Allah ya ɗaura wa bawa, musamman mata su. Ban fahimce ka ba. Ya kamata ka gane girman ƙaddarar da ke cikin zuciyata. Ba ni da gurbin maganinta, matuƙar ba kalmar ka ta so ba. Da za ki gane, da kin daina takura wa kanki. Kin tirsasa zuciyarki akan ta haƙura da abin da baya santa. Da za ka taimake ni, da ka taimaki zuciyata, ka taimaka mata da kalma mafi daɗi ko da na ƙarya ne. Ki gane cewa haɗuwa ta da ni da ki ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ga idaniya ita ba ta zamba ko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me zan yi ne ba an Allah nan ya fuskanci ina son shi. Shi
halitta ne, wani ya so ka hujja ne, rike kai mutunci ne, murmushi tukwici ne. Waye ya tantance wanda shi yake zaune, shi sata ne, dangogin rai ne, waye ya kanka ne. Haba abokina yana ta sallama baka amsa mun ba. Na san duk wannan tunanin naka akan Anisa nan, akan Anisa kake yi ko? Aminu kenan. Kamar ka san meye a cikin zuciyata kenan. Anisa ta shiga zuciyata. Na rasa ina zan sa kaina. Ka gani? Isa kawai ka ganin na zo na kishin gida na zo na ina tunani. Na rasa ta ya zan bullo mallamar. Allah mai iko. Dan Allah abokina. Ina so ka bani shawara. Yaya zan yi Anisa ta fahimci ni? Abokina ai koda na baka shawara na san ba dauka za ka yi ba, domin tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ka duka. Sai ka san haka. Abokina kenan. Kar ka ce mu haka. Kar ka faɗa mu haka. Saboda ka san shi so yadda yake idan ya kama a zuciya to ba wani mahalukin duniya wanda sai cire shi a cikin zuciya. Ka gane? To dan haka kawai dai ni yanzu in akwai wani tallafi da zaka min, wani taimako da zaka yi min game da wannan shawarar na bukata a wurinka ka bani. Idan kuma ba zan samu ba shikenan sai ka rabu da ni je na can na karasa. Abokina me yasa kake so ka daura zuciyarka abin da yafi karfinka? Kar ka manta fa yarinyar nan fa hammarin ka tayi. Mari fa. Haba. So ai ni dan tamare ne ba wani abu bane saboda a cikin so ne. Ni ban ga laifinta ba. So sosai ma kuwa. Da mari? Kwarai kuwa. Yarinyar nan fa tana ganin ita tafi karfin class ɗinka. Ga yarinyar da take son ka har durƙusa ta akan guyoyinta tana barar soyayyarka, amma kai watsi da ita ka je ka kama wata wacce ba ta san damuwarka ba a rayuwa. Haba abokina. Dan Allah malam dakata mu. Ya isa haka. Idan ba za ka iya ban shawara abin da yake damuna ba, to abin da nake so da kai ka rabu da ni, ba za ka ɗauko shawarar wata can daban ba wadda kawai kana neman abu kamar buƙatar kanka. Ka gani? To ni ba haka nake ba. Sosai ma kuwa. Dan haka ka raba ni kaga tafiya. Ga idaniya ita ba ta zaman bako. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a, babu kowa ne a gidan? Ayye laluwaye roman daɗi. A'a, ina? Na'am. To in ce dai lafiya. Duk da dai ba wannan karan bane na farko da na fara ganin fuskar ki da nishadi. Aje gidan su Angwali. Na sanar da iyayensa matsalar ki sun fasa aure. Ba zai aure ki ba. Na shiga uku. Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.